sunana ki zana fitar da ayyamin da batun aure. Ka kai ni gida ni ma ka bayyana sunana, kai zana fitar da ayyamin da batun aure. Maje ka kai ni gida ni daya. Kuma ya kace akan ki ba da gani ne dai, ki sada mara karki gajen hakuri ki dai. Da bayani raba mu baya ganin Allah ya kai mu fagen aure. Yake na tare da rawa kudin aure. Ba zan gaji ba na tare da kai nima, shi sauran ayi ruhi na tintini na barma. Ka nema guri ni zana shimfiɗa tabarma, Rabbi ya so zuci kai take kudirin aure. Idan Allah ba so juna san ki a zuciya ke na rage, bai so ba keken Kano nan ya yake. Cikin rahina ba wata zane sayar sai ke, cikar buri a ce gida na wakin tare. Mixed